أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايعك أبوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. بركة مدساك سادواء وانا مسلا شيء بيتارك البركة مسلا شو قال لقى نكيل تشكين قرب بوشي أجار بوشي أوانا يمشي نجوماء يومنا شاترا غوتن رمضان هجر رمضان صلى الله عليه وآله وسلم دو دير نريهدو دار بين نبيار wanda kuma yake daidai da ko za ka shige rukar da dana ko rage bankokin da a wanda yake daidai da 29 ga watan uku miladiya ta 2024 a wannan majalisi da muke tafsirin alqur'ani mai girma da muka kwana a tafsirin aya ta 45 summa arsalna musa wa akhahu haruna bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين نعم الله يجي ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين سلمك أيكو موسى لنوانس هارون بآياتنا دعايو يمو وسلطان مبين دهجة بيننيا إلى فرعون وملئه zuwa ga fir'auna da manyan fadarsa fastakbaru sai suka yi girman kai wa kanu qauman ali sun kasance mutane ne masu haikewa jama'a da zalunci faqalu sai suka ce anu'minu li basharin mithlina yanzu ma yi imani ba ba da gaskiya da wasu mutane biyu mithlina irin mu وقومهما لنا عابدون الهل متى ننسوا ما سبوا تامنني فكذبوهما سيسك قرية تاسو فكانوا من المهلكين سكتبتا لكتك ودعك هلكر الله سبحانه وتعالى ما قام باب العبارة النبي صالح دمتا ننسى لإن سك قرية تاشي كما الله سبحانه وتعالى لنا مسك الشنسو sai kuma ubangiji ya kawo kisar annabi Musa ɗaya daga cikin annabawan Bani Isra'ila waɗanda a cikin al'ummu da Allah ya yi babu mutanen da aka aiko musu annabawa kamar Bani Isra'ila saboda taurin kansu duk wani annabi da ya zo ya tafi Allah zai aiko wani annabin a makofinsa annabi Musa alaihi salam shi da kansa ya tunatar da su wannan ni'imar da Allah ya musu wazkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin ku tuna ni'imar da Allah ya muku yayin da ya sanya muku annabawa sannan ya sanya ku sarakai ya ba ku abin da bai ba ma wani daga cikin mutanen duniya ba a lokacin ku to wannan al'umma ta Bani Isra'il an yi wani zamani da fir'auna da mutanensa fir'auna mai kibde ne daga kabilar kibdawa yake shi da mutanensa su rika azabtar da Bani Isra'il
suna kama su suna bautar da su suna sa su hididdimu a gidaddajin su suna kama ƴaƴan su mata su mai da su ɗan aikatau a cikin gidajen su sannan kuma aka yi wani lokaci da shi kansa Fir'auna ya rika yanka ƴaƴan su maza yudabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum suna yayyanka ƴaƴan su maza sannan su bar matar da rai domin su zanto musu masu hidima a gidaddajin su to wannan bala'in sun jima a cikin sa suna ta wahala a ƙasar Masar al lokacin da Allah subhanahu wataala ya so ya fitar da su daga cikin wannan kangin ya ƙara dawo musu da martabar su shine Allah ya aiko annabi Musa da dan uwansa Harun shine anan Allah yake cewa thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna sannan muka aiko da Musa da dan uwansa Harun Allah subhanahu wataala duka ya ba su manzanci asali ubangiji subhanahu wataala ya ba wa annabi Musa manzanci ne sai annabi Musa ya roki Allah subhanahu wataala ya sa masa wani wanda zai taya shi wannan aiki ba zai iya yi shi kadai ba waj'alni waziran min ahli haruna akhi washdud bihi azri wa ashrikhu fi amri yace ka sanya min wani wanda zai ke mataimaki na daga cikin ahalina wanda shi ne Haruna dan uwana ka karfafe ni da shi ka kuma sanya ya zama abokin tarayya ta cikin wani al'amari nawa wato manzanci ya roki Allah subhanahu wataala a hada shi da dan uwansa Haruna musamman ma a wannan lokacin yana ga Haruna ya fi shi sakakkiyar harshe zai fi yin bayani a gane cewa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i yarid an yusaddiquni inni akhafu an yukadzibun ce dan uwana Haruna ya fi ni fasaha ya fi ni azancin magana kuma harshensa ya fi nawa sakewa ka aiko shi tare da ni rid an yusaddiquni yana karfafe ni da shi yana gaskata ni saboda haka ya kasance annabcin annabi Harun alfarma ce da annabi sallallahu annabi Musa alaihi salam ya roka masa an ce babu wani wanda ya taba roka wa dan uwansa alfarma da ta kai irin wannan ka roka masa alfarma annabta da abinda za a bashi wato kasa yake da wannan saboda haka ya roka wa dan uwansa Haruna Haruna shine kamar shine uwa a wajensa shine yayansa yana biya a sa shi su zama tare dan su isar da wannan sako to Allah subhanahu wataala ya aiko shi da sako iri biyu sako na farko shine sakon da za su je su gaya wa Fir'auna da shi da mutanansa na cewa ya saki banu Isra'ila da ya kama wasu ya daddaure wasu ya mai da su bayi mazansu da matansu suna masa hidima to ya sako su ya ba su ƴancinsu ya daina musu azaba sako na biyu kuma zuwa ga kibdawa zuwa ga banu Isra'ila su kansu ya kirawo su zuwa ga su komo ga bautar Allah subhanahu wataala tsantsanta shi da bauta su kuma daina wasu abubuwa da suke yi marasa kyau to shi ne Allah ubangiji yake faɗa mana sakonsa na farko shi ne sakon da ya yi masa zuwa Fir'auna da mutanensa ya ce thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina mun aiko da Musa da ɗan uwansa Haruna da ayoyinmu ayoyi su ne mu'jizozi su ne aya shine wani abu ba maki da Allah subhanahu wataala yake hada annabawansa da shi domin ya zanto alama ce mai tabbatar da gaskiyar su lokacin da suka zo suka ce su annabawan Allah ne yayin da annabin Allah zai bayyana cikin mutanansa ya ce ni manzon Allah ne to wace irin hujja zai bayar da take nuna cewa shi manzon Allah din ne saboda wannan maganar kowa ba zai iya fadanta kowa ba zai iya cewa shi manzon Allah ne to yace shi manzon Allah ne ina alamar da za ta nuna ci manzo Allah ne to galibi waɗanda ake aika musu da wannan manzanni suka nema a ba su wata hujja za su gaskata cewa wannan manzo ne da Allah ya aiko kamar ka aiki wani zuwa ga wani wanda
kake so ya isar masa da wani sako sai ka ce gashi nan zan aika maka da dan aike in yazo zaka ganshi da hula iri kaza da kaya iri kaza to da zarar kaga wannan mai irin wannan shiga ka san cewa shine wanda aka aika maka domin an ga ya maka alamar da take nuna shine kaza ko za ka ganshi akan abin hawa iri kaza ko kuma in yazo zai ce maka kaza to duk wannan alamar ita ce ake cewa aya domin aya a larabci tana nufin alama to duk wata alamar da za ta tabbatar da cewa wannan annabi wannan mutum da yayin da'awar annabci gaskiya yake faɗa ita ce aya to annabawa Allah ya ba su aya ayar annabawa takan kasance wani abu ne da ya fita daga cikin abin da mutane suka saba gani wato ya saba wa al'adar mutane ya saba wa abin da mutane suka saba da shi sannan kuma ba za a taɓa samun wani wanda zai iya kawo wannan abu ba cikin sauran mutane ba za a iya samun wa a cikin mutane ba za a iya samu a cikin aljaduwa ba za a samu ba saboda ita ayar annabawa aya ce da take banta da su su kadai babu wanda yake tarayya da su a cikinta domin in ya zanto akwai wanda zai yi tarayya da su a cikin irin wannan ayar to bata zama aya da take nuna manzanci ba kenan sai ya zama akwai wanda ba annabawa ba su ma suna da irin waɗannan abubuwa to shi yasa ita ayar annabawa har ko yaushe takan zama wani abu da yake keɓanta da su su kadai sannan kuma babu wani wanda zai iya kawo irin wannan abin a cikin sauran mutanensu to in suka zo da wannan zai nuna cewa eh lalle su annabawan Allah ne annabi Musa Allah subhanahu wataala ya ba shi ayoyi da yawa kamar yadda Allah yake cewa laqad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat haƙiƙa mun bawa annabi Musa ayoyi tara kuma dukkanin su bayyanaddu abinda ake nufi da bayyanaddu kowace aya guda ɗaya a fili take a sarari take tana tabbatar da cewa shi annabin Allah ne to annabi Musa Allah ya ba shi ayoyi tara daga ciki akwai sandarsa da hannunsa wanda ita ce su ne ayoyi biyu na farko kuma duk sauran ayoyin suna goya musu baya ne to duk sauran mu'ujizozin suna goyon bayan waɗannan mu'ujizozi guda biyu ne lokacin da fir'auna da mutanensa suka kalubalance shi in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas sadiqin in kana da wata ayar da take nuna kai annabi ne mai gaskiya to ka kawo ayar فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين سيجيفن سندسا ينا جيفن إذا قصصي قاشي وصلوا لتنا موسي هذا ما ودي بيجي أفيلي كررا هو يكلا يقى بيجي يكلا شير ثعبان مبين ونزع يده يتشروا هندسا كما فإذا هي بيضاء سيقاش تنا حسكي دو كمر فتلة kowa ya kalla zai ga cewa haske hannun da yake haske kamar fitila to waɗannan ayoyi guda biyu su ne jigon duka sauran ayoyin da Allah ya nuna masa Allah subhanahu wataala yana cewa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinin wa naqsi min ath-thamarati la'allahum yadhakkarun mun kama iyalan fir'auna wato fir'auna da shi da jama'arsa mun kama su da shekarun fari sanar da tawayar 'ya'yan itatuwa waɗannan su ma ayoyi ne guda biyu wanda Allah subhanahu wataala ya ba wa annabi Musa don ya tabbatar da annabcinsa shi ne kama wato fir'auna da mutanensa da shekarun fari ya zama na shekara da shekaru suka kasa samun amfanin gona wanda har suka riƙa canfi annabi Musa alaihi salam cewa tunda ya bayyana wannan abu ya zo yake ta samunsu da wanda duk idan ya karya lagon fir'auna da yake musu ƙaryar cewa shi Allah ne yake musu homar cewa shi ne rabbukumul a'la shi ne ubangijinsu mafi girma to gashi nan Allah ya jarrabe su da wani bala'i wanda shi ubangijin nasu yana nan shi ma abin yana ƙozarsa ba ya kasa yadda zai ɗauke musu shi
sannan da abubuwa guda biyar da Allah subhanahu wataala ya ce ya aiko musu arsalna alaihim at-tufan wal jarada wal qubala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qawman mujrimin. Allah ya ce fa arsalna alaihim at-tufan, sai muka aiko musu da ambaliyar ruwa haka kawai ana zaune ba a kankara ba, kawai sai a ga ruwa ya balle ya ballo ya kwararo yana ta cinye gidaje yana ta cinye kayan amfani a rasta inda yake, shine tufan wal jarada. Haka da muka sako musu fari gaba ɗaya suka cika garin ko ina, ko mai ka ajiye sai ka zo ka samu fari sun cika shi. Wal qumbala, muka kuma sako musu da kwarkwata, duk tsaftar ka malan kayan ka sai ka tashi ka ga duk kwarkwata ce a jiki, duk jikin ka kai wankan kai wankan kai gayin, amma duk kwarkwata ta kira rabuwa da kai, shimfiɗar ka kwarkwata, rigar ka kwarkwata, wannan ka kwarkwata, kan ka ko bai na ka kwarkwata. Wanda fadi'a, haka ne muka sako musu kwaɗi, ya zama da ko ina ka zo za ka zauna kwaɗo ne, ka duba ka aje abinci ka buɗe kwaɗi sun cika shi, ka aje abin sha ka buɗe duk kwaɗi ne a ciki. Waddama, haka ne muka sako musu da jini, ko duk abin da ka aje kana buɗa sai ga ya koma jini. To waɗannan duka ayoyi ne, in ka haɗa za su baka ayoyi guda tara, ga biyar, ga biyu, bakwai, ga kuma biyu na farko, sanda da hannunsa tara. To su ne ayoyi guda tara da Allah ya ba wa Annabi Musa domin su tabbatar cewa Annabin Allah ne, a manzo ne daga Allah subhanahu wata'ala. Allah ce bi ayatina, da ayoyinmu, wa sultanin mubin, da kuma wata hujja mabayyaniya. Wannan wa sultanin mubin sifa ce ta ayoyin, wannan shi ne malamai suke cewa atful as-sifati ala al-mawsuf, sifa maimakon a kawo ta ba a ɗafi sai a kawo ta da wawul atafi, wa sultanin mubin, kamar yadda Allah yake cewa sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-bara. Duk wa walladhi walladhi din da sifa ce ta abu guda shi ne Allah subhanahu wataala, amma an kawo ta da wawul atafi, wanda wannan ba ya nuna cewa wani abu ne daban mai zaman kansa. Saboda haka ayoyin da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salam su ne dai sultanin mubin din, su ne hujjoji mabayyana waɗanda suke tabbatar da cewa shi Annabin Allah ne. Wasu daga cikin malamai suka ce tana yiwuwa wa sultanin mubin din ana nufin hujjoji biyu na farko ko mu'jizozi biyu na farko, su ne sandarsa da hannunsa, domin su suka fi kasancewar wato ƙarfar hujja wacce take tabbatar da cewa shi Annabin Allah ne. Sannan kuma wasu suka ce sultanin mubin ana nufin ita kanta sandar, ita ce sultanin mubin anan saboda ita ce ummul ayat da Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam, domin ita wannan sandar ita kadai ayoyi da dama sun fita daga jikinta, in aka jefar da ita ta zama abin da ta zama miciji. Sannan kuma bayan ta zama miciji ta riƙa haɗiye wasu micizai na bokaye, talqahu ma yafikun, abin da suka ƙirƙira na ƙarya ta yi ta haɗiye su. Sannan ita wannan sanda ɗin ita ce aka ce ya daki ruwa da ita, ruwan ya tsage abin da kogi ya tsage gida biyu, ya dare gida biyu, aka samu hanya shi da mutanensa suka tsira. Sannan wannan sandar ita ya buga Allah ya fitar masa da idanun ruwa 12, wanda gidajen Banu Isra'ila kowa ya samu idan ruwa da zai yi amfani da shi, duk da wannan sandar ne. Saboda haka ita kadai a tare da ita akwai mu'jizozi daban-daban da suka bayyana tare da ita. To shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wasu sultanin mubin ana nufin ita wannan sanda ɗin. Allah ce ya aika shi da waɗannan ayoyi ila fir'auna wa mala'ihi, zuwa ga fir'auna da manyan fadarsa, manyan majalisarsa, da malamansa na addininsa, bokayensa, waɗanda yake ji da su a dalilinsu yake bacci. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna cewa
su wadannan kadai Allah subhanahu wataala ya aika annabi Musa zuwa gare su a saboda su ne wadanda suke fada aji kuma Fir'aun yake rawa da bazan su so suka daure Fir'aun gindi yake abin da yake yi duk kuma abin da yayi su kuma suna taya shi suna nuna goyen bayan su gare shi shi yasa sai aka ce gurin sa aka tura shi ba a yi magana risalar sa zuwa ga kibdawa ba saboda shi annabi Musa alaihi salam an tura shi ne zuwa ga banu Isra'il zuwa ga Fir'aun da mutanen sa don ya kwato banu Isra'ila da suke hannun sa sannan kuma sai banu Isra'ila su kansu da Allah ya tura musu annabi Musa domin ya dawo da su kan hanya bayan sun manta addinin su haka wannan shine sakon da aka tura sauraka kuma an tura shi ne zuwa ga kibdawa ba mutanen Masar tura shi ne zuwa ga banu Isra'ila da kuma shi Fir'auna da mutanen sa shi yasa dan kawai aka kebance Fir'auna da mutanen sa aka ambace su aka ce ila Fir'auna wa mala'ihi dan haka da suka je kamar yadda Allah ya umarce su cewa fa'tiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani Isra'il wa la tu'adhibhum ku je ku gaya masa cewa ko manzanni ne guda biyu daga ubangijinsa kuma yana umartar sa da cewa ya saki banu Isra'ila da yake rike da su ya daina musu azaba saboda haka ba a aiko su da wata shari'a zuwa ga kibdawa ba ita kuma da'awar tauhidi wanda ita ce da'awar farko da suka fara gabatarwa da Fir'auna da mutanansa saboda akan ta ne komai zai ginu duk wani abu da za a nemi Fir'auna ya yi za a neme shi ne akan da'awa ta tauhidi ya karɓi tauhidi to komai zai zo da sauki amma in ya bijirewa tauhidi kadai ta Allah to a wannan lokacin kuma babu abin da ainihin zai saurara bayan ya bijirewa tauhidi Allah ce fastakbaru wa kanu qauman 'ali fastakbaru sai suka yi girman kai kuma sun kasance mutane ne waɗanda suke alina wato masu haikewa jama'a da zalunci Fir'auna tun asali yana ganin yafi ƙarfin kowa yafi ƙarfin komai akwai girman kai akwai kuwa dora cewa kafi ƙarfin kowa sama da kowa kake shi mai girman kai ya yarda abin da ake gaya masa din nan gaskiya ce kuma ta shafe shi amma kawai ba zai bi ba shi ne mai girman kai shi kuma al-muta'ali shi yana ganin asali ma ai abin ma bai shafe shi ba shi dai yafi ƙarfin wannan shi yasa Allah ya ce wa shaydan astakbarta am kunta minal ali Allah ya ce wa iblis shin wai girman kai kake yi ko ko kana jin kafi kai kafi shi ne to shaydan iblis duka biyu ya hada girman kan da kuma jin cewa shi ya fi karfin a ce yayi wani sujjada ra'aita ka hadha alladhi karramta alayya kaga ya yadda cewa ubangiji ya karrama shi kenan ya ba shi girma amma kuma wani gurin yana ganin shi ya fi annabi adam ana khairun minhu khalaqtani min darin wa khalaqtahu min tin shi ne sai Allah ce astakbarta wai girman kai kake an kunta min al'ali ko kuma kana nufin kai kafi karfin abin da aka saka kai ne to shi da Allah subhanahu wataala ya sifanta Fir'auna da cewa yana daga cikin waɗanda suke ganin sun fi karfin kowa sama suke da kowa bayan girman kan da suke da shi sannan kuma ji suke yi sama suke da kowa inda Fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahliha shi'an yastadhifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin Allah subhanahu wataala ya ce inda Fir'aun ala fil ardi yayi dagawa a bayan kasa ya nuna dagawa a bayan kasa innahu kana aliyan min al musrifin Allah ya ce yana daga cikin masu dagawa da barna a bayan kasa to shi ne Allah subhanahu wataala ya sifanta su anan da cewa sun yi girman kai suka tabbata ko mutane ne masu haikewa jama'a su nuna sun fi karfin kowa da zalunci musamman banu Isra'ila suna ga sun fi ƙarfin su saboda haka ɗabi'ar su girman kai sai kuma nuna cewa sun fi ƙarfin kowa
zasu iya zasu yi mutum abinda suka ga dama kuma ba abinda ba abinda wani ya isa yayi fa qalu anu'minu li basharayn mithlina wa qawmuhuma lana 'abidin sai suka rika cewa anu'minu li basharayn mithlina yanzu ba yi imani da wasu mutane biyu irin mu wato irin abinda sauran annabawa suka rika fada wa al'ummomin su kenan kamar yadda muka karanta a baya annabi Nuhu mutanen sa abinda suka gaya masa annabi Salihu abinda mutanen sa suka gaya masa ya za su yarda da shi su yarda da waɗannan mutane guda biyu a matsayin manzannin Allah bayan mutane ne su ma irin su wato ba za ta yiwu ba a ce Allah ya aiko mutane a matsayin manzanni shi yasa a wani gurin shi Fir'aun yake cewa laula ulqiya alayhi asuratun min dhahabin aw jaa ma'ahu al-mala'ik aw jaa ma'ahu al-mala'ikatu muqtarinin bi hada ba za a jeho wa annabi Musa a warwaro na zinare ba wato mu fahimci cewa yanzu yana da ya mallaki duniya yana da dukiya sama da wanda muke da ita sannan kuma mala'iku su zo tare da shi suna mara masa baya su nuna cewa shi su daga Allah yake daga fadar Ubangiji yake an aiko shi kuma mu mala'iku mu muka rako shi to Fir'auna ya ce to me yasa ba za a yi wannan ba to don haka tunda ba a samu haka ba to suna ganin bai kamata a ce waɗannan mutane su ne za su zama manzanni ba zuwa gare su wannan hujjarsu ta farko kenan hujjarsu ta biyu kuma wa qawmuhuma lana abidun mutanen su suke bautawa saboda sun kama mutanen banu Isra'ila sun mai da su bayin su sun mai da su ƴan aikatau suna gana musu azaba Fir'auna yana sa a yi tiraku kamar yadda ake yin tiraku a garke da daure dabbobi da daure shanu ko awaki haka yake yin tiraka ana daure mutane saboda banu Isra'ila ana musu azaba ce shi da Allah ya ce wa Fir'auna zil autad da Fir'auna ma'abocin tiraka to wannan abinda suke yi wa banu Isra'ila sai suke ganin to ta yaya kuma cikin waɗannan kaskantattun mutanen da muke juya su muke bautar da su kuma a cikin su ne za a samu wasu ce wai su annabawan Allah ne ko su manzannin Allah ne don haka waɗannan hujjoji guda biyu su Fir'auna da mutanensa suka rike nu'minu li basharayn mithlina mutane ne biyu kamar mu sannan abu na biyu wa qawmuhuma lana 'abidun mutanen su mu suke bautawa don haka suka ce ba za su yi ibadi ba anan mu kula za mu ga cewa shi maƙaryaci mara gaskiya Allah yakan sanya wato ita gaskiyar a bakinsa lokacin da baya bai ankara ba sai Allah ya jefa masa wata magana da za ta ƙaryata wata magana da yake faɗa a baya anan faƙalu Fir'auna da mutanensa duka da fadawansa gaba ɗaya su suke magana da annabi Musa alaihi salam da annabi Haruna tunda can ba a ce ila Fir'auna wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qawman alin faqalu saboda dukan su ne suke magana din Fir'auna da shi da ƴan fadarsa su suka tsaya gaba annabi Musa da Haruna suna cewa ya za mu yi imani da ku bayan ku mutane da irin ku kuma sannan mutanen ku ko kabilar ku mu suke bautawa ta ya za mu yi imani da ku Fir'auna da shi da mutanensa sun manta suna kiran shi Allah ba mutum ba shi Allah ne ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi ba ku da wani abun bauta sai ni sanar cewa ana rabbukumul a'la ni ne ubangiji ku mafi daukaka mafi girma saboda shi bai da shi mutum bane kamar sauran mutane amma anan yanzu ya manta da wannan maganar saboda ya dawo yana cewa anu'minu li basharayn mithlina mutane bi irin mu a kaga ya manta maganar shi Allah ne Allah ya matsi bakin shi ya ce shi ba mutum din irin annabi Musa da Haruna to ya kai ka zama Allah bayan kai yanzu ka yana faɗa da bakin ka cewa kai mutum din to wanda ɗabi'a ce ta maƙaryaci mara gaskiya in ka bar shi a hankali zai riƙa warware kansa zai zo ya ce maka kaza
da ajiba kuma zai wata magana take nuna wacce magana ta farko ya warware ta bai sani ba sannan yanzu idan kai fir'auna da kai da mutananka kuna rigima akan banzanci kun ce manzo bai kamata ya zama mutum ba a tunaninku bai kamata a ce banzo ya zama mutum ba amma sun manta shi fir'auna cewa ke shi Allah fa ne gaba daya kuma shi mutum ne amma an yarda shi ya zama Allah amma ko ba a yarda mutane su zama manzannin Allah ba to kaga wani irin tumka da warwara ce wannan da fir'auna yake yazo da ita da shi da mutanansa Allah ce fa kadzabuhuma sai suka karyata su fa kanu minal muhlikin suka wayi gari suka kasance cikin waɗanda aka halakar da su wato suka karyata annabi Musa alaihi salam gabaya ubangiji subhanahu wataala ya nutsar da su a cikin ruwa saboda karyata annabi Musa alaihi salam Allah ya rugurguda su wala kal atayna Musa alkitaba waja'alna ma'ahu akhahu haruna nadhira وقلنا اذهبا الى القوم الذين كذبوا باياتنا فدمرناهم تدميرا الله يجي حقيقه من باوا النبي موسى للتافي وجعلنا معه اخاه هارون نذيرا بك سجي دان قوانس هارون تاره da shi ya zama mai gargadi فقلنا اذهبا بك تشي كتفي الى القوم الذين كذبوا باياتنا زوا ga mutane da suka karyata ayoyinku fadammarnahum tadbira muka halakar da su halakarwa ta ƙarshe saboda haka ƙarfin da suke ji da shi da nuna isa da nuna iko da suke da shi akan banu isra'ila wanda bai amfana musu komai ba sannan su kuma raunin banu isra'ila da ake ganin su da shi wannan raunin bai cutar da su komai ba su ma Allah subhanahu wataala sai ya ba su ƙarfi ya kuma kubutar da su wa nuridu annabunna ala alladhina istud'ifu fil ardi فنجعلهم أئمة ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين الله يجي منا نفهم بي بيوا قوات أن أكي رون ناس أبا ينقصا سورة بنو إسرائيل دا سورة دنجي النبي موسى عليه السلام وأن أكي رون ناس أبا ينقصا أنا نوكا سوا أقومي با الله سبحانه وتعالى يحلك فرعون يقاد مسدى دكسا وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها ودبرناكم ما كان تمت وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودبرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون الله سبحانه وتعالى وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتعددنا أكي لون ناسو sai muka gadar musu da gabashin ƙasa da yammacin ta duka wa tabbat kalimatu rabbika alhusna ala bani isra'ila bima sabaru kalmar ubangijin ka mafi kyau ta tabbata ga bani isra'ila saboda hakurin da suka yi wa dabbarna ma kana yasna'u fir'aunu wa qawmuhu abinda kuma fir'auna da mutanansa suke ta aikatawa muka rusa shi wa ma kanu ya'rishuna da abinda suke ta ginawa da mulki da isa da iko duk buka rusa shi lokaci guda Allah subhanahu wataala ya bawa annabi Musa da mutanansa rauda na ya ba su nasara wadancan ko mutane Allah ya halaka su to wannan sunna ce ta Allah kuma wannan shine hikimar karanta kissoshin annabawa da wadanda suka bi su da kuma kissoshin wadanda suka karyata annabawa dan mu fahimci cewa duk waɗanda suka yi wa annabawa biyayya Allah subhanahu wataala yana kubutar da su ya tsirar da su waɗanda kuma suka saba wa annabawa suka karyata su kuma ƙarshe ubangiji yana halakar da su to haka nan duk wanda ya gaskata annabin Allah to wannan shine sa'idi a duniya da lahira wanda kuma ya karyata annabin Allah to wannan shine shaqi a duniya da lahira wannan sunnar Allah ce kuma al'adarsa ce tun kafuwar duniya haka kuma za ta ci gaba da dorewa ne sai ya samu kubuta sai ya bi annabawan Allah ya tsaya akan koyarwarsu da dokarsu wanda kuma ya kiya to ya sani cewa sunnar Allah ta riga ta gudana a kansa wannan sunna ba za ta canza ba shi ma ƙarshen sa ba zai yi kyau ba sannan Allah ya ci gaba da cewa walaqad ataina musal kitaba la'allahum yahtadun و
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين. الله سبحانه وتعالى ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. حقيقة من باب موسى للتاب التوراة domin banu Isra'ila su shiriya wannan shine abin da ya biyo bayan halaka annabi Musa bayan halaka Fir'auna da mutanansa bayan an halaka Fir'auna da mutanansa bai tambaya wata kila ya tambaya to sai me kuma Allah ce sai muka bawa annabi Musa littafi sauraka at-taura Allah ya saukar da at-taura bayan halaka Fir'auna da mutanansa ba saukar da autara gabanin haka ba sai bayan an halaka Fir'auna da mutanansa sannan Allah subhanahu wataala ya yi mi'adi da annabi Musa alaihi salam na kwanaki 40 wanda ya yi magana da shi anan Allah ya bashi allina at-taura a rubuce wanda ya dawo da su gabanin Isra'ila a ciki suna dauke da dokoki wadanda aka tsara wa banu Isra'ila rayuwar da ya kamata su tafi a kanta sabanin waccan rayuwa da suka yi ta wulakanci ta kaskanci ta bauta zuga rayuwa ta shiriya da Ubangiji subhanahu wataala ya aiko su da ita saboda haka anan zamu ga cewa Allah subhanahu wataala ya faɗa annabi Musa bai kara sake abin nan faɗar annabi Haruna ba kuma ayar baya can Allah ya faɗa annabi sunna arsalallahu Musa wa akhahu Haruna an faɗin su su biyu amma anan sai aka ce walaqad atayna musal kitaba ba faɗi Haruna ba saboda aikin Haruna ya ƙare manzancin sa shine ya taya annabi Musa kalubalanta Fir'auna da yi masa bayani da gamsar da shi akan ya jage daga da'awoyin da yake yi kuma ya saki banu Isra'ila to daga lokacin aikin annabi Musa annabi Haruna ya ƙare saboda yanzu maganar at-taura da abin da ya shafi shiriya da shiryar da banu Isra'ila wanda ya dawo hannun annabi Musa alaihi salam saboda shi ya zanto da aka zo faɗar littafi sai aka faɗi annabi Musa din shi kadai shi yasa ko wajen ganawa da shi kadai Allah subhanahu wataala ya kirawo ya gana da shi kadai yayi magana kallama Allah Musa taklima da annabi Musa kadai Allah ya magana bai da Haruna ba saboda wanda matsayinsa ne shi kuma shi kadai kuma shi ne risalarsa ta ci gaba da aiki cikin banu Isra'ila annabi Haruna yana tare da shi yana taya shi a matsayin dan uwansa kuma annabin Allah amma risalarsa ta kare daga kan Fir'auna shi yasa annab ba a sake maimaita shi ba Allah ya ce walaqad ataina musal kitaba la'allahum yahtadun mun bawa annabi Musa littafin at-taura la'allahum yahtadun da ko banu Isra'ila sa shiryu su gane abinda suke yi ba daidai ba su gyara abinda suke yi daidai su ci gaba to a wannan daga wannan lokacin ne Allah subhanahu wataala sai ya shar'antawa mu'minai jihadi a da can kafin halakar Fir'auna da mutanansa al'ummomin da suka gabata in suka ƙi imani annabinsu sai addu'a Allah ya halaka su to daga kan Fir'auna da mutanansa bayan an halaka su to sai aka dakatar da halakar da irin wannan halakarwa ta bai ɗaya sai ya zanto an shar'anta jihadi cewa to yanzu duk mutanen da suka tsaya suka hana ruwa gudu suka hana da'awa tafiya to abinda za ku shine ku yi jihadi ku tashi ku kare kanku kuma ku samu damar isar da wannan saƙon to tun daga wannan lokacin bayan wannan littafi da Allah subhanahu wataala ya saukar na at-taura tun daga lokacin ba a sake haraka wata al'umma ba daga kan Fir'auna ba a sake yin wannan halakarwa ta gaba ɗaya ba a halakar da wata al'umma duka daga kan Fir'auna abin ya dakata kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana wannan a cikin suratul qasas ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون الله سبحانه وتعالى يكي ولقد آتينا موسى الكتاب
حقيقه من باوى النبي موسى للتافي شنو التوراه من بعد ما اهلكنا القرون الاولى بايب من هلك الامومي نفرقوا بسائر الناس دنسو زنتو هجوجي قبتاني وهدى ورحمه كما زمن شريعه شنو رهبه لعلهم يتذكرون دومنسو وازنتو وانا ينا نون تشيوى بايب الله سبحانه وتعالى يا باوى النبي موسى للتافي ya kuma gaya masa cewa wannan littafi ya saukar da shi dai ya zama hujja ga mutane ya zama rahama gare su sai ya zama na tun daga lokacin babu wasu da aka halakar sai dai jihadi don haka annabi Musa alaihi salam shine annabin farko da aka fara shar'anta wa jihadi a tarihin annabawa duka don annabawan da suka gabace shi babu jihadi a cikin abin da suka zo da shi daga kan annabi Musa ne arzuwa kuma kan annabi sallallahu alaihi wa sallama shi yasa risalar annabi Musa alaihi salam take kama da risalar annabi sallallahu alaihi wa sallama shi yasa cikin annabawa wato babu wani wanda yake da mabiya masu yawa kamar annabi Musa alaihi salam sai kuma wannan al'umma da Allah subhanahu wataala ya albarkace ta da mabiya fiye da kowace al'umma da aka taba yi a baya wanda zasu taho tare da annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bada labari cewa a ranar alkiyama zai ga an nuna masa wani annabi babu kowa tare da shi wani annabi da mutum ɗaya ko biyu tare da shi sai a nuna masa wani annabi ya taho da daddazan jama'arsa sai ya zaci cewa shi ne da al'ummarsa sai a ce masa wannan annabi Musa ne da mutanensa sai a gaya masa cewa wannan annabi Musa ne da mutanensa sannan kuma daga can sai a ƙara nuna masa daddazan al'umma wanda su kuma suka taho a lokacin kuma za a ce masa to wannan shi ne mutanenka da suka yi imani da kai don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabi Musa alaihi salam littafin shi da attaura domin ya zanto ya jagoranci mutanen banu isra'ila a kansa sannan ya ce waja'alna ibna maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin zati qararin mubin mun sanya dan maryam da mahaifiyarsa su zama aya wa awaynahuma kuma mun zaunar da su ila rabwatin zuwa ga wani wata jigawa zati qararin babuciyar wurin zama na hutu wa ma'in da idan ruwa mai kwarenya wannan bayan Allah subhanahu wataala ya gama magana annabi Musa alaihi salam kwatsam sai kuma Allah ya jiho maganar annabi Isa alaihi salam saboda munasabar da take ciki kissar annabi Musa alaihi salam an ga yadda mutanensa suka ki yarda da shi saboda an ce mutum ne saboda kawai yana mutum saboda ka ba su imani da shi saboda mutum ne don kuma banu Isra'ila sun daga wani mutum daga cikinsu sun kai shi matsayin Allah kaga yadda aka yi hannun riga waɗancan sun ƙi yarda da annabin Allah saboda sun ce mutum ne wannan kuma annabin Allah ne saboda wani abu da suka gani na aya tattare da shi sai suka ɗaga shi daga matsayin mutum suka kai shi matsayin Allah suka ce Allah ne ko ɗan Allah ne ko ɗayan uku ne ina ga za mu dakata a nan insha Allah gobe insha Allah za mu tashi akan wannan ƙissa abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi na kuskure Allah ya yi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad.